Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a yau na kawo mana hanyar da zaka creating din application naka na kanka, ko kuma hanyar da zaka hada application naka na kanka wanda zaka sa mai suna, ka sa mai hoton da kake so ya zama dai mallakin ka. To dan ganin wannan hanyar ka biyo ne har ƙarshen wannan bidiyon. Ina roƙonka idan kai sabo ne a wannan channel mai suna Karkumata TV, kada ka manta ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar kararrawa ka zaɓi all. Hakan shine zai ba da dama da zarar mun saki sabon bidiyo a sanar da kai. An ganin wannan hanyar da zaka create din application ɗinka, ka biyo ni har ƙarshen wannan bidiyon. Da farko za mu je mu nemo wannan application ɗin, na ajiye mana shi a description. Kana danna zai kai ka zuwa Chrome domin ka ɗauko wannan application ɗin, saboda application ɗin ba za ka same shi a cikin Play Store ba. Application ɗin sunan app cloner. Da farko za mu nemo application mai suna app cloner. Wannan ita ce siffar application ɗin. Kana shiga cikin application ɗin, fuskar da zai fara kama ita ce welcome to app cloner. Zaka ja kamar haka, zaka ƙara ja kamar haka, za ku gani gashi nan. Zaka yi tafiya, in ka ga dama zaka karanta irin su dokoki ne na application ɗin da tsarin application ɗin dai. Sai ka ta tafiya, sai ka sa finish in ka zo. Finish. To da zarar ka sa finish, fuskar da zai kama shine gashi nan. In ka duba nan ga app, duk wani application na wayanka su gashi nan za su bayyana a nan wurin. Gashi nan duk wani application na wayanka za su bayyana a nan. To wani application ɗin shine amfanin sa, hallau a cikin amfanin sa shine, misali yanzu kana da WhatsApp ko kuma kana da Zenda ko kuma kana da Facebook, to zaka ga kirin ko abokananka suna so su na shiga ma cikin Facebook ko kuma WhatsApp, kai kuma a cikin WhatsApp akwai kirin sirrikanka ko kuma Facebook akwai sirrikanka wanda baka so ana shiga, kuma ba za ka iya cewa kar a shiga ba. To amma hanyar da zaka bi, wannan application zai taimaka ma wajen kai creating din application naka na kanka, wato WhatsApp. Ma'ana in WhatsApp ne, ka canja mai suna daga WhatsApp, ka canja mai hoto daga WhatsApp, yanda ko da mutum ya gani ba zai gane cewa wannan WhatsApp bane. Facebook shi ma za ka iya canja shi, ko da mutum ya gani ba zai gane cewa wannan Facebook bane. Kuma banda wannan hanyar, application ɗin nan za ka iya creating ɗinsa domin ka ba abokananka mamaki. Wasu ba su san WhatsApp yana fitowa wani kala ko gold kala ba, ko kuma pink ko kuma wani kala ba, amma kai za ka iya sa naka ya koma pink ko kuma wani kala makamancin haka, wanda abokinka ya gani zai ce wane ai na ka samu wannan WhatsApp ɗin, ko kuma ina ka samu Facebook mai kalan wannan. To ka ba da mamaki anan. Application ɗin diddi yana yin abubuwa daban-daban. Kuma bayan haka, wannan application ɗin ko za ka iya fidda application sama da 5 guda ɗaya a cikin wayanka ka buɗe shi. Misali zaka buɗe Facebook, kana so ka buɗe Facebook guda 2 a cikin waya, to ba zai yi ka buɗe ba. Amma in ka zo ta wannan application ɗin, zaka creating ɗin Facebook naka na kanka, wanda zaka iya bar mai hoton Facebook ko kuma ka sa hotonka da kake so a fuskar application ɗin. Yanzu bara mu gwada da Zenda mu ganin yadda zamu yi creating ɗin Zenda ta mu ta kanmu. Bara mu gani. Nan dai ga Zenda. Yawwa, kamar yadda Zenda ta bayyana nan wajen. Misali mun shigo Zenda, in ka duba fuskar nan na farko gashi nan an ce name gashi nan Zenda ne a ƙasa. To muna so mu canza sunan Zenda, abinda zamu yi a nan wajen, zamu danna nan ne. Muna danna gashi na kawo mana sunan Zenda. To misali sai mu rubuta Faruk Tech, ko sunan Zenda mu za ta koma. To yanzu already mun sa suna. Nan kuma change icon color, nan wajen. Abin da shi kuma wannan canja irin kalo ɗin Zenda ɗin ne, ka canja mata kala in kana so. Gashi nan za ku gani, gashi nan kala ne yake sauyuwa, wanda a sanin ka na Zenda baka san Zenda tana yin wannan kalan ba. To amma in kai za ka iya ba abokanka mamaki, sai a gani a ce taya ka haɗa wannan Zendar mai kala kaza haka. To mu bar ta haka kan OK. Nan flip icon ɗin nan sai ƙasa. Nan shi kuma amfaninsa shine za ka iya karkatar da Zenda, ka iya karkatar da ita, ka iya canja saman
nufi na saman jan ya koma ƙasa ko kuma jan ya koma sama, duk yanda kake so da gashi nan. Ku gani duk yanda kake so zaka sa, zaka iya sa horizontally ko kuma ka sa vertically. To vertically, horizontally shine a ƙasa, vertically kuma shine a sama. To bara mu bar shi duka, zaka iya sa kuma duka biyu. To gashi nan, ko ka bar ta iya tsarin da take, ba mu bar ta inda take kawai. To zaka iya nan kuma ƙasan shi kuma wajen rotate icon nan wajen, abinda zaka yi shi kuma zaka iya jujjuya shi ne, shi ma zaka canja mai shi yanayinsa ne. Gashi nan haka, kamar haka zaka canja mai yanayinsa, kamar ta koma haka. Yau mun bara mu dan batta haka. Nan kuma add budget din nan wajen, shi kuma wajen add budget din nan zaka iya sa mai suna ko kuma wani kala wanda zai fito a saman application din. Bara mu sa fee kamar haka, kun gani kamar haka. Zaka iya sa duk wani abin da zaka so, ko zenda din ma mu rubuta kamar haka. Amma mu bara mu sa fee sunan, saboda sunan zendan namu sunanta Faruk Tech. To already kana yin haka. Nan kuma misali in kana so ka canza hoton zenda din ne, ka canja ta daga zenda, gashi nan zaka zo ka taba nan wajen. In kana so ka canja ta gaba ɗaya ma ta fita daga fasalin zenda, nan zaka zo replace icon din nan zaka zo ka danna domin ka cire ta daga cikin siffar zenda. To mu zamu bar ta siffar zenda ne. Abinda zamu yi, ba mun gama zamu zo nan wajen ne, shi nan saman nan, wannan wajen kamar alamar good nan zamu zo mu danna domin ya fidda mana application namu na kanmu na zenda wanda muka yi creating. Ka duba gashi nan zai nemi a bashi allowed, sai ka zo ka bashi allowed. In ka bashi allowed, zaka zo nan gashi nan read this carefully. To sai ka zo ka karanta, in kana da dama, kuma in baka da dama sai ka zo ka danna OK kawai. Kana danna OK, yanzu gashi nan yana ɗauko ta a hankali a hankali. Kuma wani abin daɗin shine ma application ɗin nan ba ma ya, in ka ɗauko shi ba ma ya amfani wai da data wajen canja sunan application ko kuma wajen canja wani hoto. Kawai a bonus ne, free ne, zaka buɗe, zaka yi abinka, datar ka a kashe, zaka yi creating ɗin application ɗinka. Kaga wannan ai babbar garaɓasa ce. Bara mu jira ya buɗe a kusa. Yawwa, yanzu zai buɗe. So yanzu gashi nan, in ka duba ya ba da dama install. Gashi nan install. Abinda zamu yi, zamu zo mu installing nashi. Yanzu zaka je setting domin ka ba shi application din naka dama akan ya fara aiki a wayanka. Zamu je setting, gashi nan. To gashi na dauke mu, mun bashi allowed, sai mu yi back. Muka yi back, gashi nan install. In ka duba gashi nan wajen zendan mu ta ƙirƙiru, ga nan Faruk Tech sama, kuma ga iya alamar da muka sa ta bayyana. Bara mu jira domin ya buɗe mu gani. Bari ya buɗe, installing yake yi. Yawwa, already gashi nan yayi open. Zamu danna. Yawwa, mun danna open. Yawwa, kuna gani gashi nan siffar zenda ta bayyana a ciki. To ma da zamu tafi free, bara gashi nan agree. Abinda zamu je, bara ku gani yanda zenda sabuwa wanda ka turo za ta bayyana ma, ita ma haka za ta bayyana. Bara mu nemo zendar da muka yi installing na ta yanzu, mu ganta a free. Bara mu je wajen sunan Faruk, anan zamu ganta. Yawwa, ga ta nan. Yawwa, in ka duba ga ta nan, zendar mu ta fita daga wannan kalar zenda, kuma ga ta nan Faruk Tech aka rubuta. Yanzu ko da wani abokinka ne yake ma bincike a cikin zenda ko wani abu, in ya zo ba zai san wannan zenda ba ce, an canza mata kala, an canza mata suna.
kawai in ya zo ba zai zata wannan zenda ba ce ko wani abu makamanci haka. Kun gani da zaran kuma mun shiga cikin ta zenda ce, yanzu kuma sun zama zenda ƙwaya biyu ma a wayan. Bara mu nemo ɗaya zendar, mun ga cewa sun zama zenda ƙwaya biyu. Ga ɗaya zendar, ga zendar da muka yi kwafi nata, kuma wannan wanda muka yi kwafi ta koma baruk bara ku ga a shiga cikin ta. Ga shi nan za ta tambayi allowed, nan ma za mu ba ta dama. Kun gani ga shi nan siffar zenda ba abin da ya sauya daga siffar zenda wacce take suna zenda a waje ba a ciki ba. Yanzu wannan a ciki ga ta nan zenda ce, amma a waje an canza mata fasali na suna wanda ba kowa bane zai san me yake kai creating ba. Wajen foto to in successfully dai ga zenda dai ta ƙirƙiri a nan wajen. Gashi nan ma za ka iya zuwa kai turi da ita kamar yadda za ka iya yin turi da waccan zendan. Kun gashi nan ta mana application ɗin, kun ko duba cikin gasu nan application ga ta shiga daga cikin jeri. In ku duba za ku ganta a nan wajen, ta nan a nan Faruk Tech. Wannan ƙwarai da gaske za ka ba abokananka mamaki in ka yi ta, ko kuma za ka iya ɓoye sirrinka na application wanda ba ka so a gani ta hanyar wannan application ɗin. To misali ko wajen bidiyo ne kana so ta hanyar, ko wajen bidiyo ne misali kirin MX player nan ba ka so ana shiga cikin wajen bidiyon ka, to za ka iya cire MX player ya tashi daga MX player. In ka yi ka goge wannan na kan wani, sai ka bar wancan ka ci gaba amfani da shi. Yanzu haka already za mu iya goge wannan zendar, za mu iya goge ta mu bar wannan mai amfani da ita, kuma za mu iya barin duka biyu mai amfani da shi. Ko Facebook ne shi ma za ka iya yi guda biyu, ga su nan ƙwaya biyu ne duk kala ɗaya akan waya, kuma za ka iya amfani da su ta hanyar wannan application ɗin mai suna Karkumata. Wannan application ɗin mai suna Karkumata yana da bayanai da yawa a kansa, kuma yana da mahimmanci da yawa a kansa, yana da sirrika da yawa wanda za ku ƙaru da shi sosai da sosai a kansa. In ka shiga sai ka ƙara bincike a kansa wajen gano wasu abubuwan. Mun yi wannan ne in summarize saboda abin yana da yawa, aka ce za a yi gaba ɗaya bidiyon zai yi tsayi. Ko da Facebook ne yanda kuka ga na yi wannan a zenda na buɗe ta guda biyu, to Facebook ma za ka iya yin sa kamar haka. Ko da wani application ne za ka iya canja mai hoto ba suna ba, ka iya canja mai hoto ba suna ba ma. A wannan application ɗin yana da abubuwa daban-daban, sai dai ka shiga ka ƙara bincike a kansa. So duka dai anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Kada ka manta, idan kai sabo ne a wannan channel mai suna Faruk Tech TV, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar kararrawa ka zaɓi all. Hakan shine zai bada dama da zarar mun soke sabon bidiyo a sanar da kai, sannan ka yi share, ka yi like ga sauran abokananka, ka yi share ga sauran abokananka domin su gani su amfana. Mun gode.